ai sto nake son daga nan a ɗauka sto ya tafi haka a gina. Ka san talaka soko ne, yana da fikira, Allah ya bashi nasibi ga ƙarfi ga lafiya noma. Maimakon ya nemi wata sana'a ya hada da noman, a'a kawai sai ya rika tunkahon alhaji na nan in na noma hatsi na zai sayi. Mansura, dan Allah kin ga kawata ba ta da lafiya, dan Allah ki taimaka mu dan kai ta asibiti da motar ki. Ni ma a motar haya na zo. Sannu. Mansura wallahi ƙarya take yi. Mansura ce za ta zo a motar haya? A motar haya na zo mana. Motata ta samu matsala tana gareji. Ni kuma kin san na saba da motata ba zan iya hawa wata motar ba. Sai sa kawai na hawa motar haya. Wannan shine siraɗinka na talauci da arziki. Alhaji ni fa nake son sabgan nan. Ai an yi an gama. Kuma abin ma shine ai tare da kai za mu shiga. Tafiyar gafa a cikin rairayi sai dai hanyar da karangiya a cikinta. Gane ba. Siyasa ke duniya.